Shin dan lafiya ne da addu'ar iyaye muka tagawa da sarki aga abba ya ka da bakin kare da sarki abuwa tantane ta warware da sarki abba ne yake shuka maza kasa da sarki abba Ibrahim wuta kawai ba su wuta al'ummar ya mai ku tashi mun saba ba su wuta kamar zaki abba ya kuba ba su wuta sabobin bana abba ya samu ba su wuta abba Ibrahim ga girgije kato ba su wuta yana tarwa idan su ya koka ba su wuta aya barkirkita su dodo abba kirkita su dodo yayya mutsa su abba ka hana su kwana abba zaki danna bauna abba ne banina abba o'o ya ji kuna abba raga abba ga mama za ka in ya mai ku tashi abba shi ya sa su nishi abba shi ya tsorata su abba ne ya ci su abba in Nijar mu so shi abba wai ina kamar shi abba tsorata so abba gargaza so abba firgita so abba ne ya ci su gashi a gaban su nan cikin gidansu abba ya ci kofi da kodi na abba kai ko dubi abba ma da ubansa Nijar na ga abba ya mai tana ga abba kokowa ta ta kodi na abba Ibrahim abba Ibrahim abba ya ce su mu din yan farin gida ne abba ya ce su abba shi ya cinye kofi na kasa abba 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 kin abba abba yawai muke mu yan cikin yawai ba su wuta ba su wuta raga ba su wuta Ibrahim ya kuce da shi abba ba su wuta Yakuba Adamu ne yake abba ba su wuta Yakuba ba su wuta Yakuba Adamu Yakuba ga abba ga Yakuba Adamu Adamu dan abba shi din da yake Yakuba yau Adamu abba dukka tangare duka ya bige Yakuba Adana Adamu ga boss yana murna da tsallake ga boss gaba boss ka tashi ina ka mai ga tika boss gaba al'ummar Nijar wa kuke so abba ne muke nace da ku Nijar wa kuke so abba ne muke al'ummar Nyamai wa kuke so abba ne muke abba ne muke so abba ne muke abba ne muke so abba ne abba muke shi din ne shi ne muke so abba ne muke in Nyamai wa kuke so abba ne muke Nyamai dai wa kuke so abba ne muke abba shi muke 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 so abba ne muke so sarki dan lafiya ne abba ne muke